wallahi muna da layar zana a cikin Qur'ani kuma tana yi layar zana ba kawai da in barawo ne kai Allah ba zai saurare ka ba amma wallahi muna da layar zana a cikin alqur'ani ko cikin surati yasin waja'alna min bayna aydihim wa min me khalfihim me fa'aghshaynahum fahum ko ba'aghshaynahum ne fa'aghshaynahum yawa fahum la yubsiruna layar zana ce mai kyan gaske annabi sallallahu alaihi wasallam da aka kewaye gidansa yana makka wannan ayar Allah ya ce masa ya karanta duk adadin yan daban da aka kawo su 40 su zo suka kewaye gidan da ya fara karanta ta sai aka dora musu bacci har ta kai annabi yana daukan kasa ma yana zuba a kansu saboda ba za su gan shi ba ya zo kuma ya wuce ya tafi